Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Babacha ne daga Dosso da ya haɗu da sojawa ya ce musu kuma ya gaya mana mu duka ‘yan ƙasa na cewa lokacin wahala da rayuwa cikin talauci a Niger ya ƙare, mun gaji da wannan abun. Lokaci ne da ya kamata mu rayu a cikin ƙasa wanda ta ci gaba, lokaci ne wanda ya kamata mu ma mu ji daɗi. Wannan cikin bayani da General Chani yake nan zan mai fassaran shi a wannan bidiyon na abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda duka ɗan ƙasarmu ya kamata ya saurara ya gane cikin nutsuwa da mu 'yan Niger da 'yan IS da ma duka mutanen 'yan Afirka. Wannan dai kamar yadda muka sani cikin ziyarce-ziyarce da Babacha ne yake a cikin duka faɗin Niger. Jiya ranar 8 ga wannan watan na Nuwamba ya tafi garin Dosso a bisa hanya ya biya da garuruwa da ƙauyuka da yawa inda muka gani masha Allah aka yi to aka tarbe shi. Mun gani kuma ya je ziyara a wuri da ake kiran shi Zone de Defense Numero 7 a wata kamfani da ake kiranta Agali a Dosso. Daga wannan wurin ya ce da sunan duka 'yan Niger, da sunan jamhuriya, da sunan tawagan shi kuma da sunan shi kan shi yana gode ma duka sojawanmu masu kare mu dare da rana, masu ba da rayuwansu don mu samu mu huta. Ya jinjina musu ya ce a wannan sacrifice rayuwansu da suke badawa ba abu bane da ya kamata mu manta. Ya ƙara tunatar mana da cewa fiye da shekara 10 a Niger kuma da gefenmu na Sahel gaba ɗaya aka kawo mana ta'addanci wanda mu da bamu san shi ba, abu ne wanda aka kawo mana kuma da hannun mutane kuma da hannun ƙasashen waje. Ya ƙara maimaitawa ya ce abin da yasa ya faɗi wannan abun shi ya san me yake magana. Ta'addancin nan da muke fama da shi yau abu ne wanda mutanen da muke gani wai suna yawo a bisa mashin, suna yawo da wasu bindigogi wanda basu ma iya karantawa ba, a ce a haka ne wai suka addabi mutane. Ya ce wannan ba zai taɓa yiwa ba, ba sai suna da manya-manyan mutane da ƙasashe a bayansu suna tallafa musu. Ya ƙara tunatar mana da tarihi na tun wajejen 1980 na shekara 1989 lokacin da aka aiko mana sojawan mulkin mallaka kuma da kisa duka da suka yi. A wurin har ya tunatar ma sojawa na su sacrifice na su jarumtaka da su Alfa Saidu da su Sarauniya Mangu suka yi don su kare kansu daga wata mission da ake kiranta Vole Eshanuwa wanda suka yi kashin gilla musamman ma a wajejen Doson nan da kanta. Ya tunatar ma da sojawa ya ce mun san da cewa akwai abubuwa da yawa wanda ba a kama aka yi su ba har yau a harkan tsaro. Ga ku masu tambaya wai menene yasa ake tsaro, menene yasa har yanzu akwai wasu ƙauyuka ko kuma menene yasa ba a yi wani abu na tsaro ba. General Chani daga bakin shi ya ƙara tunatar mana da cewa sun sani an bar ƙasarmu cikin wani mugun hali wanda babu isassun sojawa, babu isassun kayan yaƙi. Ya ce amma a yanzu kam su sun ɗauki wannan nauyin da sunan shi da sunan hukuma da duka manyan sojawan Niger za su yi ƙoƙari duk abin da ake su sayo ma sojawanmu isassun kayan yaƙi, a ɗauki isassun sojawa don ya zamanto cewa sojawanmu suna da ƙarfi isasshe wanda za su kare ƙasarmu, wanda za su yaƙi duka wani ta'addanci da suka wasu masu neman su kawo mana tarzoma. Ya ƙara maimaita mana ya ce a maƙiyinmu na ƙasa yana aiki ne da strategy wanda yana bibiyan mu tunda suna da munafukan mutane a cikinmu wanda suke bibiyan mu su ga lokacin kawai da sojawanmu suka ɗan yi sakaci ko suka ɗan ƙifta lokacin nan su zo su kawo mana mugun hari. A nan ya kira sojawa ya ce dole su zamanto kullum idan su a buɗe, su yi hattara da mutane ko kuma da abubuwan da suke ji, sannan kuma yana da kyau su saurari manyan sojawa idan suna ba su nasiha ko kuma idan suna neman su da a tashi aje wata mission tunda harka ce ta tsaron ƙasa. Manyan sojawa sun ga me aka yi, sun san me ake ciki, kenan ya kamata a yi biyayya don a kare ƙasa. Ya ce menene yasa in ana magana kullum sai su rika cewa akwai ƙasashen wanda suke kamawa, sai ya kawo a cikin wurin dalili. Ya tunatar mana da hutan sojawan ƙasar Faransa. Ya ce lokacin da Niger ta nemi sojawan Faransa su bar Niger, sai sojawan Faransa suka ce to sun zaɓi wai sojawan su fita ta hanyar Benin, abin da Niger idan kuna tuna duka Niger ta kiya ta ce a sojawan nan su hita ta hanyar Chadi, kuma shine abin da ya tabbata.
ya ce dukkan mutane wanda suke shakkun wannan maganan da ya yi jiya su je su yi bincike. Sojawan Faransa gaba ɗayansu nan da aka kora aka kai su aka aje su a Chadi, dogon zagaye suka yi, yanzu suna cikin Benin. Ya faɗi sunayen hilaye da wurare wanda sojawan Faransa suke na a aje, sannan ya ce a yanzu maganan da muke a Porkin Cotonou akwai dubunnan sojawa wanda ana sake su da helicopter suna na a aje. Ya ce kan mu yaudar kanmu da mu gani da cewa kamar abubuwa sun lumfasa. Ya ce suna nan ne suna shirye-shirye, kuma su Niger, kuma wannan abu ne wanda mun gani bayani. Niger kinmu da IAS ransan yama leƙen asiri mun gani sun yi nisa, sun san komi. Abu ne wanda har ita da kanta Faransa yana rikita ta. Ya ce ba wai sun manta ba ne, maƙiyanmu ne Faransa, kuma suna shiri ne. Kamar ya ce ta yaya ne mutane wanda shekaran jiya su ne suka kashe mana kakanninmu, suka yi kisan gilla a cikin ƙasa, a ce kuma wai yanzu za su dawo su ce za su kama mana. Ya ce maƙiyanmu su ne na da kuma su ne na yanzu, ba canza suka yi ba, strategy ce suka sake. Ya ƙara gode ma famin sojawanmu gaba ɗaya na haƙuri da suke, kuma da goyon baya da suke ba sojawanmu wanda suke kula da famin sojawa lokacin sojawa suna cikin yaƙi. Ya ƙara kiran mu dukanmu 'yan ƙasa na cewa tare da goyon bayanmu sojawa za su kama su yi abin kirki, sojawa za su kama su yi nasara. Ya maimaita daga wurin nan na cewa insha Allahu ƙasashenmu su ne za su yi nasara duk da wannan har-haren da ake nema a kawo mana, duk da tarzoman da ake nema a kawo mana, duk da munafincin da ake yi mana cikin gida da waje. Ya ce ƙasa ba za ta faɗi ba, kuma rashin faɗuwan ƙasar nan yana hannun sojawa ne na jarumtansu tare da goyon bayan 'yan ƙasa da suke yi musu. Ya ƙarshe ya maimaita ya ce tare da wannan jarumtan ta sojawa, Niger ta gaji da rayuwa cikin wahala, Niger ta gaji da rayuwa cikin talauci. Lokaci ne ya ce da ya kamata mu ma mu rayu cikin ƙasa wanda ta ci gaba. Lokaci ne wanda ya kamata mu ma kenan arzikinmu ya yi mana amfani, mu amfana. Mun gaji da rayuwa, ya ce cikin talauci, babaca ne cikin wahala. Kenan lokacin canji ya zo, kuma dole ne sai mun kama da sojawan da mu 'yan ƙasan don mu cimma wannan guri. Anan ne ƙarin da zan shine na cewa a wannan bayani na General Tiani da ya jiya ya ba da amsoshi da yawa, musamman ma ga mu 'yan ƙasa masu koke-koken cewa ina kayan yaƙi, ina ne me yasa ba ai kaza ba, me yasa Niger take nawa, hukuma ba ta san ba, zancen tsaro ne. Na cewa shi da kanshi General Tiani ya yarda ya cewa an bar ƙasarmu akwai abubuwa da yawa wanda ba a yi su ba tun lokacin kenan, ba na rashin sayan kayan yaƙi, na rashin ɗaukan isassun sojawa. Amma ya ce da abun da gare mu na arziki za su yi ƙoƙari su sa duka don su sayo kayan yaƙi, don su sayo kayan tsaro. Anan banda kayan yaƙi da kayan tsaro da ɗaukan sojawa da ake yi, mu 'yan ƙasa sai mu tashi mu ma mu kare kanmu na cewa mu nisanci duka wani ta'addanci, mu nisanci yaudara da ake yi mana, mu nisanci cewa wani ya zo ya yi wasa da hankalinmu don mu rika yaɗa labarin ƙarya, don mu rika neman yarda da mu shiga yin wani ta'addanci, ko kuma mu rika yaɗa labari wanda yake karya ma sojawan mu gwiwa, kamar yake nuna da ba su iyawa. Tunda duka wannan abubuwa ne wanda ake yi don a ɓata sunan ƙasarmu, don a tada ma ƙasarmu wata tarzoma. Jinjina ta musamman gaskiya ga babanmu General Tiani, kuma tare da tawagan shi duka na manyan sojawa da suka tayi wannan wurin. Yau ranar 9 nan ga wannan wata zai ci gaba da tafiyan shi a Tawa, insha Allah a ƙare duka wannan visit da wannan balaguro cikin lafiya. Kuma jinjina gaskiya ga mutanen dosso na hitawa da suka yi a duka hanyoyi, tunda General Tiani a mota ne ya tafi wannan hanya, a duka hanyoyi da suka hito suka gode mushi, suka gaida shi, suka jinjina mushi. Masha Allah zan mu ce Allah ya ƙara kare ƙasarmu Niger, ya kare shugabanninmu, ya kare 'yan ƙasarmu, ya sa insha Allah kuma tabbaci wannan wahalan ta cikin yunwa da talauci da wahala ta ƙare, zan mu rayu cikin Niger ta ci gaba cikin walwala. Wannan kenan cikin abun da duka ƙoƙarin abun da na gane kenan na cikin bayanin General Tiani. Sai mu haɗu da ku a sauran labarai namu insha Allah, kuma da visit da ya ci gaba a garin Tawa. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.